Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun fusata sosai da ita da magoya bayanta akan irin abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke aikatawa akan duk wani ɗan bal da suke nema. Lalle tabbas wannan abin ya fara girgiza kasuwar cinikayya. An ga 'yan Barcelona sun fara neman wani ɗan bal ɗin, sai aka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun shiga da tayi mai tsoka ko kuma sun je sun ɗauki wannan ɗan bal ɗin. Hakan ne ya fara girgiza dukkan wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da wasu manya-manya a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wani karamin dan jarida da ke birnin Barcelona ya mai da zazzafin martani wa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid akan irin zagon kasan da take aikatawa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona a filin cinikayyar 'yan wasa. Lalle tabbas wannan martanin ya zama mai zafi ga kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, inda wannan dan jaridan ya ce musu daman mu ba muna neman 'yan bal bane don mu siya, muna tunzura su ne kawai don su je su dauka, su suna ganin sun fi kowa kudi, za mu sa su kuma su karar da kudin nasu. Lalle tabbas wannan magana ta fusata 'yan birnin Madrid. Mu dai babu abin da ya shafe mu, can ta matse musu. Idan dai kai masoyin Barcelona ne ka rubuta mana namba 1 a comment section, idan kuma kai masoyin Real Madrid ne ka rubuta mana namba 2 a comment section.